Da farko dai tace ta zo daga Jerusalem ni kuma nace nayi karatu a alƙalam muna cikin labari sai naji an ce salam da na bude kofa sai naga diesel da galan wayya biyo yaban charger na da na manta a gidansu da agogo na yace wace ce nan kaman nana ita ta taba ware min da sadaki na kasan na taba gaya maka zanya aure lokacin da na rame kaman a hure na hada lefe da sadaki na kai a tare da na ji gidan aka ce sun ware sai yace sannun ki lashe moni nace dakata na san is not funny tace mun tana da iPhone ba na ganta da Johnny amma yanzu please ki mana bayani sai tace kai to gaskiya diesel baka kyauta ba kirantsi da Allah kai to gaskiya wannan abin dariya ne ma ha ba diesel ashe laifinka ne to Allah sarki to ki hakuri yanzu ni na san yanda za a yi Allah ya sa mu dace amin amin ba ba ki da matsala to shikenan naji okay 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 zan fada ma iyayen shi